har yanzu fa jikin sa. Assalamu alaikum. Baba? Assalamu alaikum. Har yanzu jikin ne? Ku ne? Wallahi har yanzu jikin. Sannu a yi hankali tashi. Ba sai ka tashi ba. Ba sai ka tashi ne. Ya kure tashi. Har yanzu jikin ne? Ya wani lafiya ba. Ka sanu. Moto da muka kawo mun zo mu kai ka asibiti. Su ɗahiru ne? Mun zo za mu kai ka asibiti ne. Asibiti. Ai tun da na yanka na ce in ba ku dawo ba zan kira yaron nan ya kama min ko agwagwa na ɗayan ne ya kai ni asibiti. Ba damuwa ba tashi ku tafi na kai ka. Asibiti. Likita ma yanzu haka yana jiran mu. To na gode. Kai ka sani. Za ka ya tashi ka. Hankali hankali hankali. Hankali tashi. Hello. Hello. Hankali bari mu bude kuma. Kana ba? Wannan ba corona ba? Ba corona ba. Wannan Corona ko me da mun ga da corona ba da corona wannan aka kawo wancan ciwon. wannan corona ne ba ka ganin ne. Kar ku je ku karasa kar ku kai ni mace ba wallahi ka san lafiya na Ba mu yaran ka ne ba mu cutar da kai ne. ku saya dan Allah saya in jara. Ya ba ka da lafiya likita na jiran mu kai ka ake jira yanzu. Wallahi na ji na wai ina ji Kamar ya kawo ki. Allah na wai kar ku je ku karasa da ni. Domin shiga jerin masoya, ku danna subscribe. Latsa alama kararrawa domin samun duk wani sabon bidiyo da muka daura a Kebilawan TV.